na juya kai bari ni ma na juya. Bismillah jalla Allah sarkin da ya kaki sallah shi ya yi manzo rasula wanda shi aka ba wa sallah magana girman salati al'arshi hadda zati in na zo zan yi baiti baitin ya zamo a saiti jama'a na gida da titi su dau baitin su gane har manufar waƙar su gane. Wai mun zo gare ka tambaya zami akan ka akan DJ da waka akan halin da ka tsinci kanka. Ai harka ta rawa da waka dan lamarin mu suna cikinta suturin mu tana cikinta haka cin mu yana cikinta mun sha ma a cikinta mun yi kyauta a cikinta muna da iyaye har da dangi taimakon da muke musu na cikinta sannan kuma ba mu sata talla shi ka biyan bukata